I'm going to get shot in the yard. I do not have to go in there with anything. Domin samun kayan caji koba na waya ta tabi H namu ga nan ba wai saka ma haka. Sanan wanda an dawo turmi na uku tsakanin ma da shagon garkuwa sai shi dogon arewa. A gina Aminu Kaula Goje National Chairman na kasa da ke birnin Lagos Alaban Rago da ne su samuro kai kato gadan banda ne gadan banda ne. Thank you.
Thank you.